Wata ban dama in yi magana. Kuma muna dan fama da wata matsala guda ɗaya Mr. Speaker, yan uwana yan majalisa. Duk sanda aka ce mutanen nan za su ci karansu ba babbaka. Amma duk sanda wani daga cikin gari ya ga barawo ɗaya daga cikin barayin nan aka yi amfani da makami aka kashe shi. Da kyar sai an yi kusan shekara ɗaya sana a kwace shi a nan State CID Katsina saboda ya kashe barawo. Amma barawo ya zo ya kashe sama da mutum 1000. Kuma tun muna zaune muna kallon wani abu Mr. Speaker. Shin sai ai magana a ce ba za kwanakin baya jibi ya yi magana an ce wulakanci an yi wulakancin in ba mu aikin mu a ce mana dole ne ya kana wakilcin mutane ana kashe su ba za a baka dama wannan shugaba kake tsoro da ba za ka yi magana akan shi ba zo ko yasa danko ta fure miki ga wanda yadda aka yi ma Borno Mr. Speaker aka tura jirage suna bala'i ya kamata ka tsina a tura wannan bala'in da muke ciki ya hina Borno yawa Mr. Speaker kullum ko jiya haba ko je Mr. Speaker akwai aboki zai shiga gida ya tada barayi a cikin gari wanda bala'i da muke ba da shi kuma gida ya zauna ana cikin bala'i sai a ce ba za a yi magana ba Allah shi kyauta. A ƙarshe zauren majalisar ya amince da ɗaukar matakai masu tsauri